akan mutuncin manzan Allah kwara duk mu mutu duka, kowa ya shiga kabari, sai zamanto babu mai zagin manzan Allah a duniya. Daga nan ma a tashi alkiyama kowa ya ga sakamakon abin da ya na san annabi, wanda kuma ya yi sakaci akan matsayi da mutuncin annabi shi ma ya girba abin da ya aikata a gaban Allah. Manzan Allah fa shi kadai Allah zai saurara ranar gobe kiyama. Kuma idan alkiyama ta zo, manzan Allah duk duniya babu wanda yake gabansa sai mu kadai. Wannan alkiyamar da ake magana fa, Allah ya yi fushi, ya tunzura, ya yi fushi, fushin da bai taba yin irinsa ba. Ba wanda ya isa ya tunkaro inda yake. Shi sa annabi ya bamu labari, ya san wannan ranar da ta zo da Allah zai fushi. Ya ce kowanne annabi an ba shi addu'ar da ake so ya roƙa, kuma ya roƙa ya ce amma ni na ƙi roƙattawa saboda ku. Dan Allah wa muke da shi kamar manzan Allah. Annabi Nuhu fa ransa ne ya ɓaci, an ƙi abin Allah, ya ce rabbi la tadhar anil ardi min al kafirin da yara, ya saki tasa addu'ar tuntuni. Duk annabawa sun riga sun yi addu'ar su tun a duniya, kowa ya roƙi abin da yake so. Annabi ya ce amma ni ga tawanan na riƙe, na damke, ba zan taba sakinta ba, saboda idan na zo in gaya wa Allah ina da alfarma guda ɗaya da ya ce zai min a kanku, sai in roƙe shi a wannan ranar. Shi sa idan ranar ta zo, annabawa da kansa za su gaya mana ba wanda zai iya kula, ba wanda zai iya taimakonku, ya je ya iya magana da Allah. Duk baɗin annabawan nan kakaf sai annabi Muhammad shi kadai. Za mu je wajen annabi Adam, zai ba da uzuri, ba zai iya ba. Za mu je wajen annabi Nuh, za mu je wajen annabi Ibrahim, za mu je wajen annabi Musa, har mu zo wajen annabi Isa alaihi salatu wassalam. Zai ce ku dakata, kar ku sake zuwa wajen kowa. Ba wanda yake da wannan matsayin sai annabi Muhammad. Shine asa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda, wanda Allah zai ba wa tutar da bora na gobe kiyama. Muna zuwa muka samu annabi muka kai masa kukanmu. Ina fa baku labari, da mu da shugabanninmu da duk wani musulmi da za a haifa nan gaba, da wanda suka mutu a baya, sai sun ci moriyar wannan addu'ar ta manzan Allah. Yana zuwa annabi muka gaya wa annabi damuwar mu, zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ni ne mai wannan matsayin, ni ne mai wannan matsayin, ni ne mai wannan matsayin. Ba wani mai wannan matsayin in ba ni ba. Annabi zai je gaban Allah, Allah ya yi fushi, zai faɗi ya yi sujjada. Annabi ya ce kirarin da zan wa Allah a wannan ranar, ni kaina ban san shi ba, sai a ranar Allah zai kinsa min da ziga shi. Yana faduwa kuma zai fashe da kuka, yayi ta kuka a gaban Allah. Allah zai ji tausayin annabi Muhammad, ba ni ba, ba kai ba. Ba kai Allah zai kalla ba, ba kai sai kalle ka ba. Kai da kake ji kana da matsayi ko mukami, banza ne kai, banza bazara, shashasha ne kai, wulakantacce, baka da kimar komai. Farcen manzan Allah, ba farcen annabi ba, farcen sahabi baka kai ba. Gatanka shine wannan wanda ake zagi, kuka kasa bashi kariya.